Firaministan ƙasar Niger ya ce sun cimma matsaya tsakaninsu su da Ecowas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da zuwa Mahaƙa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha tamu Mahaƙa TV mai albarka, to ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Firaministan ƙasar Niger wato Ali Muhammad Lamine ya ce sun cimma matsaya tsakaninsu shi da Ecowas. Batun na zuwa ne jiya bayan sun yi wata ganawa sirri tsakanin shi da Ecowas sun tattauna batutuwa da dama akan wannan juyin mulkin da aka yi. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Niger ɗin na mulkin soja wato Muhammad Tiyani yake cewa ba za su sauka daga kan mulkin nan ba har sai sun shekara 3 ko da za su bar mulki, sannan su dawo a yi zaɓe tsakani da Allah a faɗi wanda ya ci. Wato ga dukkan alamu dai an fara tattaunawa ta fahimtar juna tsakanin Ecowas da kuma ƙasar Niger sakamakon wannan juyin mulkin da aka yi. Tun da aka hamɓarar gwamnatin Bazoum dai ake ta kai ruwa rana tsakanin Ecowas da kuma gwamnatin ƙasar Niger ta mulkin soji. Shugabannin Ecowas sun ce lalle su mayar da wa Bazoum mulkinsu, a inda suke cewa su fa ba su mayar da wa Bazoum mulkinsu ba har sai sun shekara 3 dindi akan mulki, sun saita ƙasa sannan su dawo ko da za a sake zaɓe. A jiya ne kuma aka ji 'yan jaridun ƙasar Niger sun tattauna da Firaministan su wato Ali Muhammad Lamine, wanda yake cewa sun samu fahimtar juna tsakaninsu da Ecowas, wato wata yarjejeniya ce dai wacce bai fito fili ya faɗa ba. Ya ce sun cimma matsaya tsakaninsu da wannan Ecowas ɗin da ake ta faman cece-kuce a kai. Ya ce nan da ba da jimawa ba insha Allahu za a ji komai ma me yake faruwa, amma dai yanzu ba a ji ta bakin shi akan me suka tattauna ba. Ya sanar da abubuwa muhimmai sakamakon ganawar sirrin da suka yi da wannan wakilan Ecowas ɗin, amma 'yan jaridu sun tambaye ya ce a'a wannan ba hurumin ku bane ba, ku bari in komai idan ya yi tsami ma za ku kwantar da hankalinku, mun cimma matsaya dai, amma bai fito fili ya ce ga abin da suka tattauna tsakaninsa da Ecowas ɗin ba. Shugabannin Niger kuma sun ce lalle jakadun Faransa su bar musu ƙasarsu sun ce lalle su fita musu daga ƙasarsu, har mutanen gari ne ma suka fara zanga-zanga kan lalle su bar musu ƙasarsu su koma ƙasarsu ta can Faransa. Su kuma shugabannin Faransa sun ce sam ba za su fita daga ƙasar Niger ba. A nan ne ma dai aka hango 'yan gari suna ta zanga-zanga akan lalle a fita a bar musu ƙasarsu ko kuma za su ɗau hukunci a kansu. To abu dai yana nan ana ta kai kawo tsakanin Faransa da Niger. To Allah ya sa mu dace, Allah zaunar da ƙasar mu lafiya baki ɗaya. Mun gode, ku danna mana subscribe a Mahaƙa TV domin samun cikakkun labarai.